Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan channel ta mu na browser. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka da rika danna mana subscribe da alamar qararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A wannan bidiyon namu ne insha Allah za mu nuna muku yadda zaka automating WhatsApp messages ɗinka. So wannan me ake nufi da automating WhatsApp message? Ana nufin yadda zaka sa WhatsApp message ɗinka su tafi ka tura sako a WhatsApp ba tare da kana online ba ko kuma ba tare da ka hau kan WhatsApp a wayarka ba. So wannan dai za mu yi amfani da Python ne, za mu yi amfani da Python code domin mu yi automating wannan WhatsApp ɗin namu. So ku biyo mu domin ku ga yadda za mu yi automating WhatsApp ɗin namu. So yanzu kamar yadda kuke gani dai mutum ya buɗe laptop ɗin shi kamar haka, sai zai buɗe wannan application ɗin da za mu ƙara using na Python ɗin da muka using in shi a wancan bidiyon namu na baya. So in baka ga yadda muka yi downloading wannan application ba da setup ɗin shi, zaka je kalli wancan bidiyon na baya sai ka ga yadda muka yi downloading wannan application ɗin. So yanzu abin da zamu shiga wannan application ɗin. Kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, in ya fito maka akan desktop ɗinka zaka yi double click ne a desktop ɗinka, application ɗin zai buɗe. In kuma bai buɗe ba, aka shiga type search ne haka, zaka yi searching Python sai ka buɗe shi ma zai buɗe duk da haka. So kamar yadda kuke gani na ya riga ya buɗe. So kamar yadda kuke gani haka kuna buɗewa akwai abin da zai fito muku haka kenan, zai maka welcome to Python, sai ce maka kai creating new project. In kuma wani project ɗinka da kai na da kake son ka shiga, to duk zai faɗa maka. So yanzu zamu danna new project muke son mu creating. So wannan new project ɗin zamu bashi suna WhatsApp. Zamu bashi suna WhatsApp. So yanzu dai zamu dan bashi 'yan sakanni haka kafin ya creating virtual environment ɗin. Kafin ya creating virtual environment ɗin, so dan kan mu ɓata lokaci sannan zamu fita daga nan. Duk da dai ba zai fita ba, so zamu kawai zo nan ne kai searching Chrome ɗinka, in ka gan shi kuma anan ka danna shi. So in kai searching Chrome ɗinka zaka yi searching Google ne. Da ka yi searching Google, idan Google ɗinka ya buɗe, za ka yi searching wani abu da ake kiran shi WHATAPP, ka gan shi nan haka. So wannan shi aka yi searching. So kana buɗe shi zaka buɗe wannan link na farko da za an sa pywhatkit/pypl, sai ka danna shi. So in ka danna shi zai kai ka zuwa cikin website nasu. So da ya buɗe ma website din zaka inda aka sa pipe install pywhatkit, zaka inda aka sa wani abu daga ƙarshe haka, inda kuke gani na danna haka nan gurin, zaka inda aka sa sai ka danna shi, an ce copy to clipboard kenan, sai ka danna shi. So da ka danna shi ka dawo cikin wannan application ɗin ka, kun ga yanzu ya gama creating virtual ɗin, ya buɗe mana wannan page da ya buɗe mana before, wato page wannan kuma ba abin da zamu yi da shi, zamu iya danna control A mu goge shi gaba ɗaya. So abin da yanzu zamu yi, zaka zo nan ƙasa inda aka ga terminal, sai ka control V domin kai pasting wannan abin da kai copying a wancan application ɗin naka, sai kai pasting in shi. So kana yin pasting in shi sai ka danna enter. So kana danna enter, shi kuma zai fara ya downloading wannan pywhatkit ɗin, wannan library ɗin kenan. So kamar yadda kuke gani haka yanzu yana downloading in shi successful, yana downloading in shi baya ba mu wani error ko ɗaya. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan dai ya riga ya installing, ya sa mana successful installed. Filo irin wannan libraries ne na cikin sa, sub libraries ne na cikin shi ainihin main library ɗin. So yanzu abin da ya rage mana shine zamu shigo mu rubuta code ɗin mu, wanda code ɗin mu ba shi da yawa, gaba ɗaya bai fi layi guda 2 ba. Zamu rubuta so mun mai automating WhatsApp ɗin namu. So abin da zamu fara rubutawa shine zamu fara importing wannan pywhatkit ɗin, wato wannan library ɗin kenan da muka installing kenan. Sai ka rubuta, sai kai sa import pywhatkit. Kun gan shi amma fito library ɗin a sama, wannan na saman, so sai ka iya double clicking ka nuna shi, kaga ka sa library ɗin kenan yanzu anan. Sai ka zo ƙasa, sai ka sa pywhatkit, haka ya ƙara danna shi anan shi ma again, sai ka sa dot send. Kun ga zai dinga fito maka haka idan yana son ka mai da abun naka easy sosai. Kun ga da ya fito haka. So a cikin bracket din sai ka dan sa semicolon haka, sai ka sa number wayanka, sannan a wannan shi zaka sa da code din wato ainihin wayanka, kaman code din kasanka. So yanzu kaman mu in muna son mu tura zuwa Nigeria ne, kawai zamu sa sun da kowa ya san dai code din Nigeria shine
234 shine code din number Nigeria. So za mu tura shi ne, za mu sa wannan number wayan. So mai da kuke gani na sa wannan number wayan kenan. So bayan ka sa number waya sai ka dan yi gaba, sai ka sa comma again, sai ka bada space, sai ka rubuta kuma message inda kake son ka tura. So maybe message din mu zai kasance muna godiya sosai da bibiyar mu da kuke yi. So kun ga message din da muke son mu tura kenan. Za mu iya sa dot a ƙarshe domin kawai ya kasance dai kawai irin message din kawai da iya muke son mu tura kenan. Sai kuma ka yi gefe da wannan ɗinka inda za ka rubuta abu na gaba, tunda muna rubuta wayannan ne abubuwan duk sabida a cikin wannan column quotation ɗin namu a cikin sa za mu dinga rubutawa, sai ka yi gefe da shi. So yanzu bayan mutum ya rubuta message ɗin da yake son ya tura, so abin da zai yi na gaba shine zai rubuta lokacin da yake son message ɗin ya je. So kun ga kamar yanzu ina son in tura message ɗin nan, maybe yanzu tunda ina son ne message ɗin ya je yanzu, domin ku ga yanda message ɗin zai je yanzu. Dai lokaci na karfe 1:26. So anan zan rubuta zan ɗan bada space, sai in bada 1, sai in ɗan yi comma, shi ma in bada space again, sai in rubuta mintuna na yanzu da minti 26, amma zan sa kamar da 27. kaga na bashi minti ɗaya ne kamar message ɗin ya je kenan. So da na rubuta wannan, sai in zo nan inda aka sa round ɗin nan, za ku ga kaman abin wato playing video, sai in danna shi. So da na danna shi za ku ga wannan ya buɗe nan gurin, kun ga ya ce mun message na zai je in 1 seconds. So kun ga 1 seconds ɗin nan ta yi ma tukunna, sai nan zai buɗe mun WhatsApp ɗina na cikin kwamfuta, directly zai zo kan internet ɗina ya buɗe mun WhatsApp ɗina na cikin kwamfuta. So kun ga yanda yake haka. So mun koma haka shi kan wannan ɗin, kun ga yanda ya samu in 1 seconds web will open after 20 seconds message will be delivered. So kun ga ya buɗe mun, so kun ga ya buɗe. So yana buɗewa, ya buɗe number da nake son na tura ɗin, gashi nan yanzu ya buɗe in just seconds, sannan message ɗin zai shiga. Gashi nan yanzu kun ga message ɗin ya rubuta, sannan kaman ya tafi. Gashi nan muna godiya sosai da bibiyar mu da kuke yi, ga number nan ta je, sannan kun ga alamun yanda idan message ya je WhatsApp yake nunawa. Za ku ga wannan dot kaman Nike ɗin guda biyu, ga kuma number da na tura shi, wannan shine number da na tura ɗin, kun ga direct ya. So bayan ya tura, idan mun dawo code ɗin namu za ku ga inda ya sa process finish with exit code 0, kaga alamun ya gama. Mun yi logic, ba mu da logical errors kuma ba mu da text errors, komai namu yayi. So yanzu kuma in za ku tura message haka, kawai za ka canja wannan ne, za ka canja nambobin nan a cikin wannan layi guda biyun nan, ko za ka tura message ga duk inda kake so. Kawai dai ka manta dai in za ka rubuta number wayan da za ka tura ko ina a duniya, ka manta ka rubuta code number ɗin, code ɗin country ɗin. Kamar in Nigeria ne ka rubuta 2+234, idan wani ƙasan ne ko ka rubuta su ma nasu. Kamar yanzu kun ga na rubuta number ce, wannan number China ne, so kun ga +X6 ne su kuma code ɗin su. So duk dai inda za ka tura dai ka rubuta wannan kalan number. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen video namu na yau. Ka kuma manta ku danna mana like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.